ce maka ina nan arewa yau za a baro ta to shi kenan mutum bai da dama ya fadi yancin kashi ya fadi magana da ya kamata abun da ana gudu kawai kai ma mutum kariya ko kai ka tafi amma dai gaskiya za ka fadi ko me za a fadi a fadi yau a cikin wannan shiri muna nan tare da yamma mu ina shine ina jira yanzu zai shigo yau kuma za a sage magana ko me zai fita a cikin nan gurin barka da zuwa zai kira ka tun da ya shigo masu kallo barkamu da kasancewa a cikin shirin suna na Aminu Sharif yau hirar tamu ta musamman ce inda za mu tattauna da Yusuf Haruna Funtuwa wanda aka fi sani da Baban Cinedu za mu ɗauko al'amura da suka jibanci masana'antar da irin al'amura da suka jibanci sabawa tsakanin jarumai tsakanin hukumomi matsaloli da kuma nasarori da ake samu a cikin wannan masana'antar ta Kannywood da matsaloli da abun da ya kamata ya gyara da kuma abun da ya kamata a faɗi a tashi gaskiya kowa ya san shi shikenan ku kasance da mu a cikin shirin domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Ni a tunanina akwai wasu shirye-shirye da ake ta faɗi tashi da su kuma ga dukkan alamu sun samu karbuwa. Akwai kwana akwai kuma gida, wayannan yadda suka ɗan shiga lungu da saƙo ya kamata a ce na ɗan dakatar da su har sai na ɗan gudanar da bincike na ji abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba don komai ba su ainihin masu ba da dama ɗin muna da ɗan wani gurojis wanda ya kamata mu fito da shi mu nuna musu muna da aiko. Allah hakika a wannan jiha tamu jihar Gurasa ya zama dole sai mun fito da abubuwan da muke tunanin za mu iya yi tunda muna tunanin kamar mun dan samu karbuwa ba don komai ba domin kar wasu su ce ko hasada ko kyashi no ba hasada bace ba yadda muke sura sama da faɗi mu hausa mu ma mu je mu dan tsane mu girgije mu dan sako muna kallon shige da ficen su kamar da suke kallon shige da ficen mu kuma ni abin da nake so shine ita wacce mai dan jin larabcin da ita waccan mai shige-shigen a jihar Katsina da nake tare da su suke tare da ni muke taimakon juna ya zama tilas ya zama dole duk da na ji abin an ce kusan da turawa a ciki ba ma jiha mai gurasa ba sun fi karfin ƙasa baki ɗaya amma ni ina da ƙarfin ikon da zan iya yi don suna ta kirarin cewar lokaci ne